Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma ba'du fa ya ibadallah. Aure a musulunci yana da rukunai guda biyar. Rukunin aure na farko shine waliyi. Saboda kaida ce da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya saka akan aure wala nikaha illa bi waliyin. Babu aure face dole sai tare da waliyi. Idan mace tana da mahaifi to mahaifin shine waliyinta ko kuma wanda mahaifin ya wakilta. Idan bata da mahaifi to daga wannan lokaci sai a dubi waɗanda suka fi kusa da ita ta fuskar jini su ne za su zama waliyanta sai su aurar da ita ko kuma waɗanda suka wakilta. A ka'ida ta addinin musulunci mace babu dama ta aurar da kanta kamar yadda mace bata da ikon ta aurar da mace ƴar uwarta. Domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce la tuzawwijul mar'atu almar'ata wa la tuzawwijul mar'atu nafsaha. Mace ba za ta aurar da mace ba, haka nan mace ba za ta iya aurar da kanta ba. Mace danta ma yana iya aurar da ita, amma ta aurar da kanta shari'a ta addinin musulunci ba ta yadda ba. Ita aurar da ita ne ake yi. Wannan ne dalilin da yasa Allah madaukakin sarki a cikin Alkur'ani mai girma da yazo magana akan aure sai ya ce wala tankihul mushrikati hatta yu'min wala amatun mu'minatun khairum min mushrikatin walau a'jabatkum wala tankihul mushrikina hatta yu'minu wala 'abdun mu'minun khairum min mushrikin walau a'jabakum. Allah madaukakin sarki ya ce kada ku kuskura ku auri mata mushrikai sai sun yi imani. Baiwa ku yanga wacce take da imani ita ce tafi alkhairi a gare ku a wajen aure fiye da mushrika ko da kyawunta ko asalinta ko darajar gidansu ko dukiyarta ya baku sha'awa. Sai Allah ya ce wala tunkihul mushrikin, haka nan kada ku aurarwa mushrikai da ƴaƴanku ya ku waliyai hatta yi umin sai sun yi imani. Ashe abinda wannan yake nunawa, namiji sai aka ce kada ya aura, amma mace sai aka ce kada a aurar da ita. Wannan ya nuna kenan mace ba ta aurar da kanta. Alkur'ani mai girma ya ce fankihuhunna bi izni ahlihinna, idan za ku aurar da mata ku aurar da su ko da ku yangi ne da izinin ahalinsu. Saboda ita mace a ka'ida aurar da ita ake yi. Da Alkur'ani mai girma ya zo magana akan auren mazinata sai ya ce azani la yankihu illa zaniyatan aw mushrikatan wa zaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik wa hurrima dhalika ala almu'minin. Sai Allah madaukakin sarki ya ce mazinaci namiji ba zai aure mace ba face mazinaciya ko kuma mushrika. Sai ya ce haka nan ita ma mace mazinaciya Annabi bai ce ba za ta aure namiji ba sai mazinaci, sai ce a'a babu mai aurenta sai mazinaci ko mushriki. Wannan yana nuna kenan mace ba za ta iya aurar da kanta ba. Shi mazinaci sai aka ce ba zai aura ba, ita ko mazinaciya sai aka ce babu wanda zai aure ta, domin namiji ne kadai yake da power yayi aure da kansa, amma mace ba ta da damar ta aurar da kanta. Wannan ne dalilin da yasa idan aka zo jin dauran aure sai ka ji an ce ina waliyin matar. A lokacin uba ko wanda uba ya wakilta ko wani dan uwa cikin dangin uba sai ya taso ya ce shine waliyi. To amma shi ango ba za a ce ina waliyin ango ba, a ango bai da bukatar waliyi. Shi yana da damar ya zo da kansa a ce kai ne wa, ya ce ni ne ango, ya sunan ka, ya ce dan ladi mai ke tafi da kai, ya ce na zo na karbi aure na da kaina. Bai saba wa shari'a ba, bai yi laifi ba, ya lankwashe kafa ya karbi auren ya cika rigarsa iska. Amma saboda al'ada da muke da ta kunya, wacce kunya dabi'a ce mai kyau, angwaye ba su cika zuwa da kansu ba sai su tura wakili. To shi yasa aka ce ina waliyin amarya, waliyin amarya ya zo domin ba da amarya. Sai kuma a ce ina wakilin ango, shi ango ba za a ce ina waliyin ango ba. In ka ji an ce ina waliyin ango to babu wanda ya karatu a wurin, ba da ilimi aka yi amfani ba, an yi amfani ne da ka. Shi ango baya da wali, sai da a ce ina wakilin ango, wanda ango ya wakilta zai iya zuwa da kansa, amma bai zo da kansa ba, sai ya turo wakili ya wakilce shi.
waɗannan nusus gaba daya suna nuna cewa lalle dole idan za a aure sai an samu wali wanda shine zai bada matar. Wannan shine rukunin aure na farko. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.